Yawwa. Kai yaro, za ka shiga gidan nan, za ka kira min Zainab. Ai, babansa yana nan, yaji ne da shi yana nan ba ta fitowa. Ko a taruhu ne, mu a gaya mana yaji zai aure ta ne? Ka shiga ka je ka kira min ita, ko alkhairi yaran yanzu yana kiran kuɗiya tana janye ku. Sauri ka je ka dawo in maka alheri. Sauri ka kira min ita. Ba an ce tana zuwa. Yaro, ga wannan naira 10 kai ma ka rage. Za ka ba naira 10. Na wata 1000 za ka ba ni, ne me zan yi da naira 10 kuma? Kai wani irin mahaukaci ne? Ana wannan marar zan dau 1000 baka sabi da ganin mahaukaci ya ce ta yi, dala wuce ka tafi in kuma baka so ka bani abuna. Baba ni ne mai kiran yarinyar. To, kai ne kake kiranta? To dama baba na ga yarinyar wajen ka ne, sai ta sace min zuciyata. Shine nace bari in zo a kira min ita. Kana dai da sana'a ko? A'a, digiri ce da ni. Kuma me ake wani digiri? Ana magana sana'a ta hannu kuma ina wani digiri? Na tuna. Akwai wani gida a sabon gari Sanya Olu. Da muke rarraba mutane abinci, muke gyara gidan, muke dan gadi da irin yan kwalaban nan dai manyan nan mu muke babba mutane suna sha. Kai sabon gari? Tab a kwarai lalle za ka yi rike ta. Yes. Hannu bibi za ka yi rike ta. Sosai. Ka jira da ina zuwa barin turo ma ita yanzu. Kaga tsoho da bada contribution. Wannan tsohon daga ganin shi dan harka ne.